Yo, big time 326. Another one. Try to respect your elders. Don't cheat someone or betray someone or provoke someone. Please, God, you have to encourage us. Encourage anybody on his own. Tarwatsa suke fa sai ka ce faɗan giginya, ba su so su gan mu sai su ringa toshe hanya, inda mu ake fa sai su ringa ba mu kunya, lokaci guda sai su samu canja hanya, in fa rabbana ya so za mu ba su kunya, dole za su zo ƙasan ka har ka ba su kanya, za su manta lokacin da sun ka baka dinya, rabbana ya baka dole za su baka hanya, ɗaukaka ta zo gare ka kar ka toshe hanya, rabbana fa baya son ka ringa toshe hanya, dan uwanka ma ya zo ka ringa bashi hanya, ɗaukaka ta Allah mu muna a hanya, nayi godiya gare ka kai ka sa ni hanya, har nake a koye tun ina ta jinya, bana so a san ina ta yi bare a hanya, lokaci guda al'umma ta gane murya, ko da sun kamun batun sai na yo biyayya, dan uwa please ka yo wa yan uwa biyayya, kar ka ce fa za ka yo wa yan uwa kiyayya, ɗaukaka kake ta nema za ka ganka hanya, taimaka wa dan uwanka ko ku yo musaya, za ka sa shi dariya, rabbana ya baka kariya ta bangaren dukiyarka, ginshikin kariyarka, damke gaskiyarka, kar ka sa ido akan wani. Wata rana sai labari mai haƙuri shi ke dafa dutse. Dan uwanka ma ya zo ka ringa bashi hanya, ɗaukaka ta Allah mu muna a hanya, nayi godiya gare ka kai ka sa ni hanya, har nake a ɓoye tun ina ta jinya. Wata rana sai labari mai haƙuri shi ke dafa dutse. Big time 326. Wata rana sai labari mai haƙuri shi ke dafa dutse.